zahirin so bambantawa da abin da ke kirji na ko yaushe na hange ki sai in ji dama za ki zana a mulki kimin dama don kallon hotonki shi ke ɗebe min kewa hubina duniyar so zahirin so duniyar so zahirin so. Kebi, Iro, me ya kawo gidan gari? Kai me kawo ka? Amma na yi mamakin garin ka a nan gari. Wallahi ka san anan kakanni, na zo garin kakanni. Oke, nan garin kakannin ka ne? Allah sarki Iro. Ya gida? Lafiya lawan. Assalamu alaikum. Amma alaikum. Barka dai. Barka dai ne gida. Lafiya lau. Wannan jakar ku ce? Jakata ce. To yanzu na ga wani yaro ya dauki wani abu a gurin jakar ya ruga da gudu haka. Ya kamata ku duba ku rike jakar kuma a hannunku. Okay. Ku duba ku gani me ya dauka. Yara ne ba sa jin magana wallahi. Wallahi ba sa ji. Yawa. Kai amma na yi mamakin garin ka fa. Kawai sai ga kawai a kawai. Wallahi. Ka san me ya kawo garin nan? Da Allah wata yarinya nake tambaya wata ana ce mata Saratu. An ce a garin nan take. Saratu? Saratu. Ban santa ba Kebi. Kaga Iro. Yawa, bawan Allah bismillah. Yawa, da Allah tambaya nake. Ko da Allah ya saka sani. Ina tambayar wata yarinya Saratu. Wata ai kyakkyawa, wata mai matsagaicin jiki haka. Yawa. Da Allah da mun wai Saratu nake tambaya haka.
wata mai dan matsagaicin jiki wata kyakkyawa haka. Yawwa bawan Allah, na zance mutanen garin nan kuna da kara, kuna da mutunci. Banda ne. Karo na farko na ga mutumin da yake neman mutuwa ya je makabarta ya ga kabari an tona shi ba na saba ya shiga. Saboda azarababi sai ka janyo kasar ka rufe wa kanka. Habaran kai dadi. Ni kuma me hadan da wani kabari ni akan layi ba muke ni kuma. Yau za ka yaɗi da shi saboda ran kai ka. Wani suna ka ambata? Yauwa, Saratu ran kai dade. Gidansu kawai nake so a nuna mu. Mandoran kwa za ga gidansu yau din nan. Suna na le ta kabari kuma sai na kai ka wallahi. Ina za ka yi kuma kira suna ne mafi girma da daraja a karkaran nan. Wanta uwa ɗaya uba ɗaya baya kiran shi duk lokacin da zai zo, ni za ka tambaya ita. A radun Allah oga akwai matsala. Nan ma matsalar ce bari in fara kawar da ita, amma me ya faru? Oga, ga Bellama lokacin da shi da ɗan tinki sun zo babban gida suna ƙoƙarin yi mana barna. Kata. Ku zo mu tafi. Zan tafi. Yau inda ka shigo ƙauye dole sai mun haɗu da kai. To na gode. Ba lalle ka koma birnin ku ba. Irin wayannan yan iskan ne, mu ma muna da su abu ne, yan iskan banza ƙananan marasa kunya. Allah shirya ku. Mu ma mu muka kisa kan wannan iskancin. Kuna ji ko? Ita rayuwa auna ta ake kamar ruwan shayi. Saboda kusan shi shayi ba a shan shi idan ya zafi da yawa. Haka kuma in ya huce shi ma baya daɗin sha, to haka ita ma rayuwa take. Ana cin abinci ba a magana, gashi kai ko bismillah ma ba kai ba, taya mutum ba zai kware ba. Kinga, ita kwarewa da tuntuɓe da asara idan ta faru da mutum, to mutum kawai sai ya gode wa Allah. Saboda kankarar zunubi ce. To kaga sai ka kiyaye. To ai kai baka gode wa Allah ba. Alhamdulillah. Yawwa. Ni kake bukata daga gare ni? Ranka ya daɗe na zo ne, so nake ka taimaka mani ka bani aron gonarka, ka bani haya in noma. Ranka ya daɗe sai ka faɗi duk irin tsarin da kake so a yi sai a yi. Yaya nake so a yi kamar yaya? To ranka ya daɗe ai magana tana hannunka. So nake ka faɗi kuɗi ne zan ɗauka in baka, ko kuwa idan na yi noman ne na ɗebe albarkacin gonan a raba ka ɗauke ka san kan ɗauke ka suna. Ranka ya daɗe ni dai ka taimaka min dan Allah dan annabi in samu in yi noma bana dan Allah. Ai ba sai na baka aron gona ba, matukar zan samu abin da nake so daga gare ka. To ni kuwa me nake da shi wanda ranka ya daɗe zai bukata yana so? Maganar gaskiya na daɗe da abin a zuciyata. Zan iya sadaukar da dukkan gonakin da na gada akan abin. Ina cikin saƙa a kansa sai kuma gashi ka zo min da wata hanya mafi sauƙi akan abin. To ai ranka ya daɗe ni ban gane abin da kake nufi bane. Ina so ka bani auren Harira. Ni kuma zan mallaka maka gona guda biyu da gida guda ɗaya da kuɗaɗe masu nauyi. Ranka ya daɗe, wai wannan maganar da gaske kake faɗar ta ko koje wasa kake ma ranka ya daɗe? Ka gaya min gaskiya dan Allah. Da gaske nake, a yau ka bani Harira, ni kuma gobe zan mallaka maka duka abin da na faɗa. Ai kuwa duk duniya ba ai mahalukin da ya isa ya hana ka auri Harira a cikin lardin ƙauyen nan ba. Ranka ya daɗe, na baka Harira ta zama mallakinka halak malak. Ranka ya daɗe, kuma ni zan shige gaba in yi duk abin da ya dace sai ka aure ta. Shikenan, godiya ne. Da masu rike makamai ba sa firgita ni, ba sa tsorata ni don ba su taɓa razana ni ba.
kun yi tunani lokaci ya zo da za a ci kankanan yara irin kwa su kayar da ni na ci mai gidan ku kuma sai na cinye ku wallahi. Babu wanda zai ware da lafiya in dai ban sa babu ku ta haifi wasu ba sai an yi jinyar ku. Mai gidanka kaga yacce ne mai saboda rashin kunya kai tunani lokaci na yayi bai ba. Ai yanzu ne akan lokacin ka gane har za ka iya shigowa unguwata ka ƙetare boda ka shiga gidana ko a kwance nake ba da lafiya na girma ku fanta kalan min da kayan sana'ata wallahi ba ta zai koma da cikakkiyar lafiya kai mun maka haka ne domin mu nuna maka kai ba sarki bane a cikin rashin kunya da daba. Ni ba sarki bane a duniyar daba da kuma rashin kunya amma dai ni nake naɗa sarakunan da suke dabar da rashin kunya. Kai da ka ba ma jin tsoronka ka sani zuru ba ta cin zuru sai dai a tare a yi zuru haka ne Durin kwa Ra'ani sarkinmu sarki ne. Sarki a dawa sarki a gida. Sarki goma zamani goma don haka yanzu lokacin ka ya wuce. Sarkinmu shine sarki. Haka ne? Wuya ko da magani ba daɗi. Me yake jiran shi ne? Lokacin jira ne. Sara yanka ban fito ba sai da na shirya dukkan ku ba wani mai karfin da zai iya kama ni. Kuma nema haka ne saboda ba na so a zara ku a sake samun wani baragurba. Karka kashe shi oga. Keke ayya duka shi kaga duru ana guri kan. Kai kamari kabari yare da idon shi yajja. Ka mutu aradun Allah. Ga wannan kaban na sakar da yayin cikin shi. Kashe shi. Ba a kashe sarki saboda haka to amma to shi mai amfani kashe shi bari shi a raye wana. Idan na kashe shi yanzu gobe da wala mai gaba na tashi mai gidansa saka iya dawowa tabbas za su fara dawowa. Abokin gaba a soyayya shi kadai ake kashewa saboda haka za ni gurin masoyiya ta abin da za ku yi da su shine duk wata gaba ta jikin su lalle a tsitsikare ta su zubar da jini su kasa koma gida. Kun ji me nace? An gama kabari.
to yanzu kun ga dole yanzu zan tashi in tafi in ji amma fa daga nan zan wuce gurin Harira. Haladu ka fara zuwa dai ku yi magana da shi. Ai wannan ya zama dole saboda ni ma kaina ina buƙatar 'yan kuɗaɗe da wani faranta wa zuciyata. Ai ko duk wanda ya biye wa zuciyarta zai da na sani a ƙarshe. Haka na ji ana faɗa a gari. Ba wannan zuciyarta ba. Wacan ɗaya zuciyarta ba. Yaya wacce ce ɗayan kuma? Harira mana. Duniyar so, zahirin so, ban mantawa da abin da ke kirjina, ko yaushe na hange ki, sai in ji dama za ki zana. Wai ni yanzu ina zan same ta ne? Don Allah ki amince ki so ni, ko da ba har ƙarshen rayuwata ba. Fata na ni kawai bai wuce in rayu da ke a soyayya ba. Harira! Kai! Inda da sake a soyayya sai ta mace, ko ku jiki ya bar aiki, inda rabanta ya tsaya. Yawwa! Innahu Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Yawwa! Halali, na ji daɗin ganinka. Na san ina dab da ganin masoyiyata. An shiga uku. Wai kai ba an gama magana bane, an ce kowa ya kama tashi kuma na kama tawa. Kuma ga Haladi ba za ka gane ba. Harira ta kace har abada, wannan ai ta kace. Bahijji da ka sani budurwa ta Allah ya mata cikawa. Wata yarinya ce muka haɗu da ita a nan garin take. A nan garin? Eh shine na zo. Kuma ba Harira bace. Eh ba Harira ta kace. Ai an yi handun oba ta kace wannan ai. To ita ko wannan wace ce? A nan garin take. Tabbatar min da kuskure na hakan zaɓin ka ne. Kuskure ne hakan. Okay, kuskure ne hakan. Okay. Zaɓin ka ne. Pick up action. Okay. Sound. Sai mun fita faduwa za mu ko? Sai kafa ba kasa da shi boom din. Ayuron. Waje fita. Ayuron sound. Ke dan mala. Ayuron. Yarinya ya gudi mala ciki. Roll 029 episode 6 into 2 medium shot take 1. Action. Akwai irin ƙara faɗa mu. Akwai irin wannan mutanen. Akwai irin wannan mutanen a rayuwa. Bari a gama dan Allah bari a gama Akwai irin tarin wannan mutanen a rayuwa da zaka iya ba su dama sau tarin yawa saboda kana son su fiye da yadda ka zane su. Okay. Ina tuna magana ne. Bari in raba shi kawai. Akwai irin wannan mutanen a rayuwa da zaka iya ba su dama sau tarin yawa. Okay. Action. Akwai irin wanda mashin da suke bata mana aiki. Jiya ma akwai irin yan iska. Pick up and masu mashin sun tafi. Kai. Yayin ka? Yayin gini? Wai Harira, shin ko kin daina sona ne? Daya, wadda wacce ta gama magana. Me ma da kai na ma zan tashi ban karasa magana da kada. Ki daina sona ne kike ce. To, ta gama. Muje. Action. Wallahi aka bata mu rai ba na iya komai wallahi tallahi. Na sani wallahi. Wallahi raina ne a bata kawai. Ai kai ma oga yana da kyau, ka gane ne? Malam in muna aiki ya daina mana irin wannan abu. Ai ba haka bane ba, shi ya fuskanci raina ya ɓaci tun a baya. Wallahi bane iya komai.